Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka mu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana wa da masu yayi ba Hassan wanda kuma sani da World Mass. Kasance da ni a cikin wannan littafi mai suna Bakar Rana. Idan mai sauraro bai manta ba mu tsaya inda Minofa da Maisha suka biyo gidan Bako Kubura daga kasuwa, inda wani mai mota ke bin su a baya har yana musu hon. Yanzu kuma za mu ci gaba. A bangare da za a yi cinta ne ta shigo tana kallon su, ko kuma ka kamar an biyo ku sai adinin fashi kuke, ke kuma ina ni kabdin yau wata rana ta ji a ƙarfi sai dai bari kawai uwar irin nan ce ta jami'in za ta sayi kilas ɗin ido shi ne ba ta ɗauko wani wani zai min kyau don Allah ya gwada. Na cire na kabdina na gwada, kin san abin mamaki cirewar da yake da wuya na gwada gilas ɗin shi ne fa muka neme shi muka rasa. Ni kam ina ganin kamar masu shagon nan ne suka ɗauke shi, don tun zuwan mu shi ainihin mai shagon ya damu sai na cire niƙaf na gwada gilas. Na ce masa ni ba na sawa, to ina jin dai su suka ɗauke. Ko da yake ba mu kan zato ga ɗan uwanka musulmi, bacewa kawai ne wallahi da muka taho sai in yake ji kamar tsirara na ke tafiya, tamkar kowa ni yake kallo. Na san ma dalili kenan da aka biyo ku, don jama'a ɗauka za su yi wata baƙuwa ce, shi kenan kullum fuskar liɗe kamar goro. Maisha ta ce, kai antinani ba kuma zan buɗe fuska tun da an riga an cinikin fuskar, ba gara in tattala mai ita a warsa ba. Antinani ce dariya, wani da gaske gara a tattala wa yayana fuskar shi, don fuskar shi akwai ɗaukar hankalin 'yan maza. Da za ki ci gaba da lulluɓe ta ki daina buɗewa. Ta ce kai anti ke kenan son kai, to shi yaran sai ɗin fa ta ɗan tarɗa baki, kusan Allah ba maganar son kai ba. Gara ki auri saurayi, ba na son ki da mai mata, shi yasa ba na goyon bayan auren ki da ya mutu. Ke ma na san ra'ayin ki dama ba kya son mai mata, balle yadda ake kyakkyawar alaƙa da anti Khadija, gaskiya bai kamata a yi mata haka ba. Duk da dai ta ce ita tana murna da wannan, ta faɗa ne kawai kawai kishin ta suke yi don babu yadda za ta. Wallahi ko suna ba sa son haɗin mafi saboda kishin matarsa, ai ana wurin halartar kunya. Anti Maisha ma ta gaya masa shi ne zai yi ƙyaƙura. Lokaci ke faɗin haka, wani yaro ya sallama ya shigo yana cewa sai wani mai mota ya ce a yi masa sallama da 'yan matan nan da suka shigo zai ba su saƙo ne. Maisha ta yi ta ce ka je ka ce masa ba 'yan mata wani matan aure ne, in bai tafi ba za mu kira mijin ma'aura yanzu. Yaron bai daɗe da ta zai dawo, wai ya ce ya yi bincike an gaya masa ba matan aure ba ne, don Allah su taimake su fito magana ce kawai zai yi musu. Maisha ta ƙulu ta rufe yaron da sauri, ka koma ka ce masa ba za mu fito ba ya kama gabansa, kai ma idan ka sake yawowa sai ka ga abin da zan yi maka. Yaron sun ya wuce saboda yadda ta rufe shi da faɗa. Nasa ta dubi mani, wai gwaggon ba ta nan ne, ta ce ta je suna can samu, daga can ma gidan ku za ta wuce, ina jin kawu ta ce ke nemanta. A nan suka sallar Allah suka ci abinci, sannan suka soma haramar tafiya gida. Abdulhalim ne sallama ya shigo fala, suka amsa sallamar sai biyu su kallo yana cewa ya ce a gidan, haba yasa na ji na kasa zaman ofis, gida kawai nake son dawowa. Ashe dukkan su dariya suke suka gaishe shi, ya ce na gan ku a tsaye, ba dai har za ku tafi ba. Na fita ce ai mun daɗe a gidan nan, tun wajen 12 da wasu 'yan mintoci muke gidan nan, ga shi yanzu 2 da wani abu. Ido zumani ya ce ke ina Hajiya fa, ta ce ta dai samu ne, daga can za ka wuce gidan kawo. Ya ɗan kalli Maisha, za ku tafi ɗin ne in kai ku, ta ce tafiyar jami. Suka yi sallama da mani, ta biyo su tana yi wa Halin magana, tana cewa ga fa abincin, suke bai shi kawai zan ci a gidan kawo. Wannan motar da ta biyo su ita suke sake gani har yanzu a gefen gidan, tabbacin mai motar bai haƙura ya tafi ba. Gidan fitowar su yake, Nofa ta ɗaɗawa Maisha, kin ga ɗan ƙanacin nan shi ne tafiya. Maisha ta ja ƙarfi, yana wahalalle, sai ina jin yanzu idan ya zo ya yi hali ya ɗauke ni a mota zai ɗauka ni
wata mai cikin mu kin ga sai ya kyale mu. Suka shiga motar Halim, Aisha ce ke gaba da Naufa a baya. Suka wuce ta gefen motarsa suka tafi, su sani ba a ce yana biye da motar har gida. A nan unguwar tasu ne ya sami cikakken bayani da ya faranta ransa cewa su Aisha ba matan aure ba ne. Hakan ne ya kwantar da hankalin mai mota. Tun da suka shiga gida yake aiki kan aiki, suna korar 'yan aikin har ya tsare ta biyar musu aikin, amma ba ya haƙura ba ne don har yamma bai tafi ba. Yana nan zaune cikin motarsa da tsammanin ko za su tausayawa nacinsa su fito su saurare shi. Da ya ga babu sarki sai Allah, kai tuka motar sai isa gidansa da ke biya tsaye. A galabai ce saboda shi a rayuwarsa masar da taɓa yi masa wulaƙanci ta ƙi saurararsa ba. Sai yau hasali ma mata da yawa suke bibiyarsa, amma sai ga sau yarinya ƙarama wadda wata kai ajin ire-iren 'yan matansa ba ta nuna masa sam baya gabanta. Lalle ba wuce ya yi gaskiya da yake cewa ɗan hakin da ka yana tabbas wata rana zai iya tsole maka idanu. Ta fara falon mahaifiyarsa yaya da zango ya zauna yara bisa kushin ɗin falon, kansa har wani sarawa yake yi saboda fargaba da tsoron abin da zai je yanzu. Shi tsoronsa ɗaya kada yarinyar nan ta ƙi sauraronsa, ko kuma idan mata saurare shi ta buɗi baki ta cewa ta fansa. Yana ganin mutuwa zai yi saboda wata irin soyayya mai azabtar da zuciya ce ta kama shi, wadda ya haƙaƙe bai taɓa jin irin ta a rayuwarsa ba. Anya ba alhakin tirin 'yan matan da ya dinga gargara da rayuwarsa ne, in ko alhakin su ne ya kama shi to tabbas ya shiga tara ba uku ba. Don wannan somin taɓe ne yanayin haƙula'in da ya fara samun kansa a ciki, haƙiƙa zai ɗanɗana baƙar ba. Mahaifiyarsa ya bi da kallo da take taka matakalar benen falonta, tana saukowa rinsa idanunsa tare da dafe goshinsa. Wasu 'yan makullan hawaye ne suka yi zariya a kumatinsa. Ganin hakan da mahaifiyar tasa ta yi ne yasa ta yi gaggawar saukowa, ta zo ta zauna a gefen ɗan lelen ɗan nata, ta kai hannu ta tafa gafaɗarsa a kiɗime saboda ba ta ƙaunar ta ga ɓacin ran ɗan nata. Ko yaya ta walle har ta ga yana kuka, abin da bata taɓa gani ba ya yi. Lallai komai wannan za ta ƙalubalance shi. Me ya faru ne Boy? Sunan da take kiran shi kenan tun yana yaro, a yanzu ma takan kira shi da hakan. Ya buɗe idanunsa wanda suka yi jajajir saboda tsananin damuwa. Ya dube ta ya ce, Momi, ina cikin halin haƙula'i. Mom, ki taimake ni. Wata yarinya na gani kuma wallahi tsananin son ta nake, amma sam ta ƙi saurara ta. Wuni guda cir sai ina bibiyar ta, tun ban gano ina ne gidansu ba har na gano gidan, amma na yi aikin duniya ta ƙi fitowa ta saurare ni. Don Allah Mom ya zan yi? Ta juya kafaɗarsa sosai ya fuskance ta. Lamir, wata yarinya ce wannan da ta saka zub da hawayenka masu tsada, bata san kai waye ba hala. Ita ɗin 'yar gidan waye? Ya sauki wani wahalallen numfashi ya ce, iyayenta ba wasu sanannu ba ne, amma dukkan alamu ba talakawa ba ne, kuma talakawa ne. Mom, kawai ne ina son ta, ba zai iya haƙura ba. Ita ma cikin halin damuwa da tashin hankali ta ci gaba da cewa, yanzu ba akwai yarinya da za ta iya wulaƙantar min da kai? Tun da abin ya zo da wulaƙanci, why not ka rabu da ita ka nemi wata? Ga 'yan mata nan birjik a kan kamar ledan wata, sannan ga 'ya'yan manyan nan sai bibiyar ka suke yi. Ya yi wa mahaifiyar ta samu irin duba na maganar su bata samu karɓuwa ba. Ya ce, Momi, in yi haƙuri fa kika ce. Kin taɓa ganin mutum ya haƙura da abin da yake so? In kin ga na haƙura da yarinyar nan, to ni ma na yi ban kwana da rayuwar ki, don zan iya mutuwa ko hasani. Salati mahaifiyar tasa ta saka. Yanzu ko dai gamo kai ne da aljana, ita kowace irin halitta ka ta da har ta kiɗime ka haka. Mom, kyakkyawa ce azin farko ta nuna wa sauki, sannan bikinta irin wanda nake mafarkin in samu mai irin su ne, ban samu ba sai a yau. Mom, ina da 'yan mata kala-kala, na ga mata ire-ire a ƙasar da na yi karatu, amma wanga mai kyan halitta irin tata ba. Kuma Mom, cikin ƙaton hijabin nan na ganta. Ya kike gani idan na ganta na auri kawa bai sani?
sannan ai ina jin ranar soyawa zan gidan daɗi. Kawai nima idan kina son in dawwama cikin farin ciki to ki tashi mu je in nuna miki gidansu ki roƙar mini ita. Kila idan ta ganki za ta darajata ni har ta so ni tun daga mahaifiyata da kanta ta zo neman da alfarma. Al'amarin Lami ya so wa mummy tsoro saboda ba taɓa ganin ya so mace irin haka ba. Shi yasa har take tunanin anya ma ba aljana ɗanta ya jajibo ba. Sannan in har ba aljana wacce yarinyar nan zan so in ganta in ga wanda ni na san da wuya idan ta kai kyanka, wanda ke saya ma farin jinin ‘yan mata har suke bibiyar ka. Mummy zan so ki ganta ga kyau ga jiki ga nutsuwa. Sannan da na tambayi wani a unguwar ya bani labarin ta mahaddacciyar Alƙur'ani ce. Kin ga mun ai na yi dacen mata, ke ma kin dace da sarka. Sannan za mu dinga haifo miki kyawawan yara ko ba kya so? Ta so mu gyaɗa masa kai. Ina so mana. Ko dadin kuwa zai kai ni farin ciki ba. Duk ranar da aka ce ka yi aure matarka ta haihu, zan so ‘ya'yan soyayya mai zafi irin yadda na so ka tun kana ciki har ka zo duniya. Yanzu gidan su yarinyar ni da kaina zan yi masa aurenta. Da kuzarin sa ya tashi ni can ɓangaren sa da ke manne da na iyayensa. Ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Kyansa ya fito tamkar ɗan turawa ko kuma larabawa. Kyan da ke ruɗar da ‘yan mata kenan. Shi kanshi yana alfahari da kyan nasa kuma yana taƙama da shi. Sannan ga shi ɗan masu kuɗi kuma masu riƙe da madafun iko. A katafaren teburin cin abincin mahaifinsa ya iske su, ya ja ɗaya daga cikin kujerar da suka zagaye teburin ya zauna. Sannan ya dubi mahaifinsa sannan dawowa. Dadi ka dawo, ya jikin mara lafiya? Ya ce jiki alhamdulillah. Limar ina jin ma gobe Juma'a za mu leƙa Abuja kuma ina ganin tare za mu tafi da kai saboda akwai wasu muhimman abubuwa da zan aiwatar. Ina son kasancewarka a wurin. Dan Shafis kuma kansa ya ce, Dadi amma gobe za mu dawo ko? Don ina da wani muhimmin al'amari a gabana kuma yau zuwa gobe nake son in ga ya tabbata. To babu tabbas ɗin dawowar mu gobe don ka san yanayin tafiya. Kai ke da ita idan za ka tafi amma idan za ka dawo sai da kai. Me al'amarin da kake son gabatarwa ko ba a so in sani sai ya tabbata? Yanzu zai soma da yana kallon momin sa ya ce, dan rawa ki gaya masa ba, abu ne fa mai muhimmanci, ya kamata ki gaya masa da wuri. Darin ya da cokalin da yake cin abinci. Yin matar ya ce, bayanin da wuri kamar yadda yake don na lura al'amarin. To mai sauraro, a nan ne muka dasa aya, sai Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu da ku gobe. Ga muhimmiyar sanarwa, ga wanda bai yi subscribing wannan tasha tamu ba, to ya daure ya danna subscribe da alamar ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shiryenmu. A huta lafiya.